Masu kallo barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin sabon shirin na ba za a fi mu kuɗi ba sannan a fi mu shaɗi ba, wanda za mu ringa kawo muku shi lokaci har lokaci. Sunana Umar wanda kuka fi sani da Kunkuru. Ku danna mana subscribe a tashar mai suna Barde Arewa TV. Mun gode. Misali aka ce mata su suke a maza na to gaskiya ne dai a tunani na ɗan mata su suke auren nan maza fiye da ɗaya gaskiya za a ɓaro 10 gaskiya zan ɓaro 10 saboda to gaskiya ne a tunanina ina so a maza guda 10 saboda samari na kusa guda 10 suna burge sun iya soyayya babbar magana har ba sa da kunya ne gaskiya ni ina son kula sosai kuma gaskiya namiji guda ɗaya ne ba zai iya bani kula da nake so ba